Kai kwalakta ba sha guri. Kai guri. Kai ba haka ba. Kama kunnan ka zaka ka ce ya guri. Cikin girmamawa. Kai guri yalla bai. Shikenan. Kai ba ya ce ka ya guri ba. To me kuma kake so? Wannan shine babban abin da zan iya. Ka fahimta. Ta gara kai ma kai abin da za ka yi. Dig Bijay Patel. Wannan sunana ne. Ɗaukakakken sunana. Shi kenan su ka yabu ɗaya. Ni ɗin nan zan baka wata babbar dama. Maza ka kirawo. Duk wanda kake jin cewar zai iya taimaka ma. Domin ya taimaka ma. Maza yanzu nan. Maza mana. Tsoron me kake ji? Baka da lamba kowa ne? Halo? Da ofishin kwamishina nake magana? Shin za a iya taimaka mana magana da kwamishina? Mance da ito. Ka ce kwamishina ne? Yalla bai wani gini ne ya rushe kuma mutane da yawa sun mutu a ciki. Dig Bijay Patel ne ya gina wannan waje. Ka sha ba lamba. Kira wata mana. Maza. Oh, sakataren jiha. Hello? Bakas Tuwari. Ina ji. Yalla bai bacin wannan gini ne na Dig Bijay Patel da ke Mumbai. Ina da tarin hujjoji da yawa akai. Kai me yasa baka ji magana ne? Na ga maka cewa daga baki daga canja wannan lamba ta ba na san mutane da wasu canja. Wannan ma ai wata babbar dama ce. Za ka iya samu ka kira wata lambar daban. Ina ga za ta yi matuƙar taimaka maka. Wannan ma babu laifi. Gabaki ɗayansu su ma ni na ba su kuɗaɗe. Kada ka wani damu. Kai ma zan baka. Kaga waje ne kawai bai ɗan gina ba. Amma matsalar gwamnatin ce gaba ɗaya kowa ya karɓi cin hanci. Anan kuɗin suka tafi shi yasa gini bai inganci ba. Gwamnati za ta iya bata lag 5 ga kowane irin matacce ne. Har gaba ki ɗan cikin matar taka. Kaga kawai ka karɓe kuɗin gwamnatin. Ne kuma daga ɓangare na zan baka karo ɗaya. Kai farin ciki. Sai ka karɓi kuɗaɗen ka sake yin wani auren. Ka samu sabon mata sannan kuma ku faɗa kyakkyawa. Sai ku gina sabuwar rayuwa. Za ku ji daɗin rayuwar. Abubuwa ne masu sauƙi yayi. Tuwai ba karɓi kuɗaɗen ba.